na san duka kun saurara ta kafafen social media da wayannan masu bakaken kawunan suka kai mai ziyara da kalmomin da ya fara na cewa yanzu shi yayi maja da yan shi'a tare za su ci abinci tare za su sha suna tare da su. Wato Allah ne ya taimake mu, su mabiyansa ne Allah yake so ya tona mashi asiri a gabansu. Mun dade da gaya musu cewa yaudarar su yake yi ba su gane ba. Allah yana so sai su gane. Ban sani ba ko injiniya ya haya yana wannan wuri, ya haya Musa mike tsaye. Abin da zan faɗa yanzu a gaban sa abin ya faru, shi yasa nake so in samu shaida saboda muhimmanci abun. Injiniya ya haya Musa Abdulrahman DITV ba sani ba ko yana nan, shi kenan ba matsala, shi ma ku same shi yana wurin. Ɗazu na je na yi program a DITV, ina fata fahimci wannan. Ina fitowa na samu matasa suna jira na, matasan yan Tijjaniya ne ga nika ce ni, suna jira in fito. Ina fitowa suka ce malam mun zo wajenka ne a gaban wayannan matasan. Mun dade muna adawa da kai da adawa da karantarwarka, amma da kunnen mu mun ji wannan tsohon ya ce ya haɗe da yan shi'a. Suka ce daga lokacin da muka ji wannan tsohon ya haɗe da yan shi'a, daga ranar muka gane ƙarya yake yi, abokin gaban manzon Allah ne ba masoyin manzon Allah bane. Da ya yaudare mu ya ce ku ƴan izala ku ke kin annabi, ku ne makiyan annabi ba ku san annabi. To yanzu gashi ya haɗe da kansa, ya faɗa ya haɗe da masu gaba da sahabban annabi, masu gaba da almajiran annabi, masu zagin surukan annabi, masu zagin matan annabi, masu zagin abokan annabi, masu zagin mamun annabi, masu zagin suka ce ya tabbata abinda kuka faɗa tun kuna da rai, ya tabbata. Ku saurara, suka ce ya tabbata wannan tsohon makiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Suka ce daga yau mun bashi har ƙasa ta nade, mun dawo tsundum cikin izala. Suka ce sunnan ma mai zafi ba bai sai sayin ba. Yaya Musa haka kai? To ku ce Allahu akbar. Ga wani dan uwa nan gurin cikin ma'aikatan kyamaran DITV, a gaban su abun ya faru. Kenan wannan maganar da ya faɗa asirinsa ne ya toru ko bai toru ba? Addu'a mu ne Allah ya ci, dama ai mun yi addu'a mun ce ya Allah duk wanda ya fake da kaunar annabi yana yi wa annabi zagon kasa, Allah ka tona mai asiri. Sannan Allah ya tona masa asiri ko bai tona masa asiri ba? To ku saurara, a saurara, kuma yan dariƙar Tijjaniya bari in ba ku liket. Ku saurara, yan dariƙar Tijjaniya bari in ba ku liket. Na nuna muku a faifai na bidiyo wannan tsohon ana masa sujada. Akwai lecture da muka yi, an sake reshe an kama ganye. Da na tashi zan yi lecture ban yi ta ba sai inda aka yi mai sujada, sai da na tashi na je har Ibadan, a anguwar Sabon Ibadan inda anan aka yi mai sujada. Yadda zan faɗa a wurin aka yi mai sujada ba wanda ya sai karyata ni. Kuma muka ɗauko kaset ɗin bidiyo ɗin muka nuna wa mutane, ana sa goshi ƙasa yadda ake wa Allah sujada, ana mai sujada. Dan cin amanar addini, a saurara, da asirin ya tono, wai sai ya fito yana cewa wai mu jahilai ne, wai sujadar da aka yi mashi ba da alwala aka yi ba, sannan sujadar da aka yi mashi ba da niyyar bauta aka yi ba, an yi ne da niyyar girmamawa, innamal a'malu binniyat. A saurara, kenan yanzu ya kare cewa sujadar da aka masa daidai ne ko bai kare ba? To wannan ya mai da shi ɗagutu, domin ɗagutu shine kullu ma ubida min dunillahi wa radiya bil ibada. Ba a ce ma ɗagutu dan an bauta maka sai in ka yarda da bautar. Yanzu ya yarda da bautar ko bai yarda da bautar ba? So ku saurara, yan Tijjaniya ba ce mu yake shi ba Tijjani ba ne? Ya ce shi da ɗariƙar Tijjaniya ne? Wane ne ya kawo ɗariƙar Tijjaniya a duniya? Shehu Ahmadu Tijjani. To ku je ku samu littafin da ake cewa Ad-Durratul Karida. Wannan magana in ba ganta a cikin wannan littafin ba, a kamo ni a kai ni kotu, billahi allazi zan nuna. Mu ahli sunna babu kon mu sai da zakara. Ku yan Tijjaniya ku samu littafin Ad-Durratul Karida. Sharhi ne na Yaqutatul Farida. Sharhi ne na Yaqutatul Farida. Wani mutum ya zo ya samu Shehu Tijjani. Ya samu Shehu Tijjani sai ya sa goshi a ƙasa yayin Shehu Tijjani sujada.
buɗan bakin Shehu Tijani yace kayi ridda ka kafirta ka ba addinin musulunci ba ya kowa sujada sai Allah. Magana tana cikin Ad-Durratul Karida littafin Tijaniya. Shehu Tijani aka mai sujada yace wanda ya sujada ya zama kafiri. Kai tsoho aka maka sujada kana kallo baka hana ba. Ka sha ruwa ana shafawa ana shafewa a jiki baka hana ba. Aka sa goshi a ƙasa aka ba sujada baka hana ba. Muka yi magana kuma ka zo kake kokarin halatawa kuma kace kai dan Tijaniya ne. Tijaniya kuma ta Shehu Tijani. Shehu Tijani ya kafire masa sujada. Da kai da Shehu Tijani wa yafi daraja? Idan wani taka ce da wani taka da ta Shehu Tijani wace ce ta fi girma? A Tijaniya da kai da Shehu Tijani wane ne senior wane ne junior? Wane ne mai gidan wane ne agola? Wane ne mai ɗariƙar wane ne ɗan cirani da kai da Shehu Tijani? Wane ne mai ɗariƙar wane ne ɗan cin albarkaci? Shehu Tijani shi ne mai ɗariƙar, kai ɗan cin albarkaci ne. Aka mai sujada ya ce wanda ya sujada ya yi ridda ya kafirta. Idan ƙarya nake babu magana a Ad-Durratul Karida ka kira ni in nuna maka. In baka da littafin ina da shi ka kira ni in ɗauko in nuna maka. Idan kuma ba littafin Tijaniya bane fito ka gaya wa mutane ba littafin Tijaniya bane. In Shehu Tijani kuma ba shi ne jagoran ɗariƙar ba shi yasa ka saba wa karantarsa fito ka gaya wa mutane. Saboda haka ƴan Tijaniya ina tabbatar muku ta bayyana yanzu ta fito fili ba Tijaniya yake ta Shehu Tijani ba. Makiyin sahabban manzon Allah ne, makiyin ahlul baiti ne, kuma yanzu ya hada kai da makiyin ahlul baiti. Saboda haka duk dan Tijaniyan da yake kaunar manzon Allah dole ya masa bara'a. Wayannan matasa da suka kawo kansu suka ce sun bara'a saboda kaunar su ga Annabi, sun gane makiyin Annabi ne, makiyin matan Annabi, makiyin sahabban Annabi. Mun gode wa Allah, Allah ya tona masa asiri. Kuma dama idan tururuwa za ta lalace ai ta kan fara yin gashi ne. Dama kare idan basirarsa ta bata sai ya daina haushi ya daina cizo sai ya koma tunkuyi. Kai kare da baka da rago yanzu ka koma tunkuyi ya lalace ta basirar ka ta bata. To ce Allahu akbar. Alaihi wasallam. Saboda haka asalin tushen mababugar masdar din guda ɗaya ne ba dalilin da yasa su canja. Amma bata idan ka dauki bidiya daga kwakwalwa take zuwa tun da daga kwakwalwa take zuwa to kwakwalwa ta tana da bambanci da kwakwalwa alaramma. Kwakwalwa alaramma tana da bambanci da kwakwalwar dokta. Kwakwalwar dokta tana da bambanci da kwakwalwar to tun da kowa kwakwalwarta daban-daban ne abinda kwakwalwa ta za ta ce ya kamata kwakwalwar alaramma sai ta ƙara kwakwalwar wannan sai ta rage. Shi yasa duk inda bidiya take a duniya za ka ganta kala daban-daban ba za ta zama iri ɗaya ba. Ɗauki misali bidiyar maulidi. Bidiyar me? Maulidi za ka ga tana canjawa yadda gari kaza suke yi gari kaza ba haka suke yi ba, yadda ƙasa ce kaza ke yi ƙasa kaza ba haka take yi ba, kuma yadda ake 1970 ba haka za a yi 1980 ba, yadda ake 1980 za ta saba da 1990 don kwakwalwa ta canja, 1990 za ta saba da 2000 don kwakwalwa ta canja. Da idan ana maulidi a masallatai ake yi da makarantun islamiyya, a makarantun islamiyya ake tara ɗalibai a karanta tarihin annabi, a yi waƙoƙin begen annabi. Wannan shi ne abin da ake yi. Da tafiya ta tafiya sai aka ce bai kamata ya zama a masallatai kawai ba, mu hada da kofar gidan dajin mutane, sai a je a kofar gidan alhaji wane, a je a kofar gidan alhaji wane. Kun ga ta canja. Sallah azhar ba mu dauke ta daga masallaci muka mai da ita kofar gidan alhaji wane ba, saboda wannan shiriya ne wannan kuma ba shiriya bane, shi yasa ya canja. Daga nan sai aka ce kai bai kamata ma rinka tsayawa wuri ɗaya ba, ya kamata a rinka zagaye gari. Ta ƙara canjawa ko ba ta ƙara canjawa ba? Da aka fara zagaye gari sai aka ce ya kamata a rinka dinkawa abun uniform domin abun ya ƙara armashi. Daga nan sai aka fara dinka uniform. Ya canja ko bai canja ba? Sai aka ce ya kamata a rinka fita samari da 'yan mata ana zagayawa. Ya canja ko bai canja ba? Sai aka ce ya kamata a rinka hadawa da ganga. Ƙarshe sai aka fara zuwa coci ana karɓo hayar jita da budujala ana kaɗawa. Yanzu da abin ya yi girma ma yanzu ya tabarbare gaba ɗaya. Yanzu akwai shatan annabi, akwai ɗan ƙwairon annabi, akwai Michael Jackson na annabi, akwai Bob Marley annabi, 50 Cent na annabi. Yanzu ya zama kowa ma abin ya lalace. Yayin da wasu ke yin wannan kuma wani shi kuma za a rintibo da akan hanya yana badawa da ansawa duk abin da yace ayi sai ayi. Yace ku zauna da Muhammadu sayyidina Muhammad, ku miƙe dan ba ku taba gani ba. Yace kai ku kwanta dan Muhammad, maza da mata aka faɗi kwance. Sai yace wai ku mulmula dan Muhammadu.
akwai wani gaye wata dikeke yana kusa da shi ana cewa ku juya yayi haka ya haka sai hidina me ya kawo wannan a taurara me ya jawo saboda da kwakwalwa ake yi shi yasa ya canja an gane ma'anar zulumat yanzu zikiri na sunna baya canjawa azkar na safe yanzu idan za ku shiga bandaki da yake cewa duk inda ka je musulmi duniya haka yake fara saboda shari'a ce bai canjawa amma zikirin yan bidiya yana canjawa ko bai canjawa da ya ake yi Allah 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 sai aka ga ana gajiya sai aka ce a sa nishadi kaga kwakwalwa ta yi aiki a sa ne a sa nishadi to sai aka ɗauka nishadi sai koma la ilaha illallah Allah la ilaha illallah ya canja ko bai canja ba kwakwalwa ta yi aiki ko bai aiki ba sai ahlus sunna suka fara wazi cewa bid'a ne to daga nan abin sai ya zama bala'i sai aka dawo Allah Allah ila Allah Allah ila manzo ya ce ha ila ni ma na ce ha sama'u na yin zikiri ƙasa tana yin zikiri mala'iku na zikiri da aljanu na zikiri akwai tana yin zikiri babu tana yin duk wanda bai yin zikiri shaidan an tare da shi Allah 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 ya canza ko bai canza ba to a saurara abinda zai ƙara ba ku mamaki a saurara abinda zai ƙara ba ku mamaki da yake bid'a daga kwakwalwa ce wannan ta Hausawa ce in ka je ka samu zikirin iyamurai daban in ka samu na Yarabawa me yanzu ka je masallatan Yarabawa inda ba su banci sunna ba ba ta irin wannan zikirin na bid'a ba irin wannan suke ba su ya suke nasu sai liman ya wuce gaba saura su biyo baya sai ana alhayyu alkayyumu alhayyu alkayyumu ya sake sai kala so sai kala ba to daga hanyar da za ku gane abu sunna ne shine bai canjawa daga hanyar da za ku gane abu bid'a ne shine yana canjawa na Yarabawa daban na waye daban shi yasa yanzu idan za a yi aure a bid'a in a sunna duk duniya iri ɗaya ne amma in a bid'a ne in Hausawa ne sai ka ce ya al'adar ku take idan Yamurai ne sai ka tambaya ya ake yi a wajen su idan Yarabawa ne sai ka tambaya an Fulani ne sai ka tambaya in bare bari ne sai ka tambaya radin suna na sunna duk duniya iri ɗaya ne amma in za ka yi na bid'a sai ka tambaya baburawa ya suke yi bolawa ya suke yi to duk lokacin da kaga ana magana kowa nashi daban kar ka tambayi kowa wannan bid'a ce ba sunna bace Allah ya ce summan ladina kafaru bi rabbihim ya'dilun amma duk da haka sai ga kafirai suna hada wani da ubangijinsu suna sa kishiya ga ubangijinsu suna dauko wani kini suna daidaita shi da Allah madaukakin sarki Allah ya gafarta mana yau take sallah gobe jajibiri wannan aya da muka fasara guda ɗaya ta isa dama muna abin nan bakin mu suna ta shigowa duk da ba baki bane duka yan gida ne muna addu'a Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi zamu ba bakin mu dama su faɗa mana wasu kalmomi waɗanda za su amfane